Allah ya ce babu mai jayayya da ayoyinmu, ba mai fito na fito da maganganunmu, ba mai yi wa maganganunmu karan tsaye. Ina fata an fahimta. Illa kullu khattari, face cikakken mayaudari, cikakken mutumin banza, cikakken ɗan iska, in ji Allah ya ce shi yake jayayya da ayoyinmu. Wallahi shi yake fito na fito da maganganunmu, shi yake ɗaukar maganganunmu maganganun banza. Wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin, duk wani mayaudari, maha'inci, mara mutunci, Allah ya ce shine wanda in muka yi magana baya mai da hankali ya tsaya ya saurare ta da kyau yadda ya kamata. Shine wanda in mun faɗa shi ma sai ya faɗa. In mun ce ayi ya ce ba zai yi ba, in mun ce a bari ya ce ba zai bari ba, in mun ce ga yadda ya kamata ya ce ba haka ya kamata ba. Wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur, kuma mai yawan kafirci, mai yawan butulcewa ni'imomin, mai yawan kaucewa abin da muka tsara. Allah ka tsare mu daga shiga cikin wannan layi ya Allah. Allah karka jarrabe mu da shiga cikin irin wannan layi ya Allah. An gane maganar da kyau ko? Yawwa. To shi yasa kafirai galibi, kuma ka lura, karka yadda ka tsoma kanka cikin waɗanda in sun shiga damuwa ne suke komawa zuwa ga Allah, amma daga lokacin da matsala ta taso musu, abin nan idan suka shiga damuwa su kira Allah, daga lokacin da suka samu walwala to sai su watsar da Allah, su rike allaro. Kuma ina fata an fahimta. Su koma shirme da hayaniya da holewa da kyalkyale dariya da tambele da kaza da kaza da kaza da kaza, suna cikin walwala ke. Akwai wanda ma ana gane yana cikin walwala yayin da aka ga cewa ya bar Allah ya watsar da Allah, ya ce aiwa ne yau akwai kuɗi ai, ba ga ba ruwansa da masallaci ba. Wallahi har gane su akai. Akwai wanda za a ga an gane shi ya dawo masallaci, ba ga wani ya yi sammakon zuwa jami'i ba, har yau ba komai aljihun ne, kuma da gaske ne babun ne, ba gan shi ba. Ya zo ya yi lum, ya nemi wata fili ya jingini yana ta tasbihi, ai bai da komai ne. Kala da ba ka je wani ka je ka dan zole ka ce ya garin ne yau, ka ji me zai ce maka. Ko ba haka bane ko? Dole wallahi mu gyara. Shine ihfazillah ya hafazka din, ihfazillah tajidhu tujahaka, ta'arraf ila Allah fi ar-rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka dinga tuna Allah lokacin da kake cikin jin daɗi da walwala da abin nan samu, shi kuma Allah in ka shiga matsala, ka shiga damuwa, sai ya ce mala'iku maza a kai maɗauki, maza a je a yaye masa, domin lokacin da ya samu bai mantawa da mu. Allah ka sa mu zama wanda ba ma mantawa da Allah lokacin da muka samu. Yasa muke addu'a, muke roƙon Allah, ko me za mu zama a duniya, kada Allah ya jarrabe mu da barin wannan aikin ya Allah. Allah kada ka jarrabe mu da rauni game da hidimar musulunci saboda kawai mun samu duniya. Allah muna roƙonka, muna godo, muna kamun kafa gare ka ya Allah. Ya Allah, duk jarabawar da za ka yi mana, duk jarabawar da za ka yi mana, Allah kai mana wata za mu iya ɗauka ya Allah. Allah kar ka jarrabe mu da samun walwala, da samun jin daɗin da zai hana mu hidimar addini da karantar da musulunci ya Allah. Wallahi babbar azaba ce gare mu, hukuba ce ta gidan gaba, a ce wai yau jin daɗi ko walwala ko samun matsayi ya samun daina aikin Allah. Na rantse da Allah babu bala'in da ya fi wannan. Kada Allah ya jarrabe mu da wannan bala'in ya Allah.